faɗa ni ke ku yi haka. Hello? Ku yi haka ku samu majalisa. Hello? Ko a kama bindiga sai a muri ya samu tsami ya kama jiki ne. Hello Alhaji. Na'am. Ya yi ma ya gajiya. Wallahi alhamdulillah ya kokari. Ya yi alau mi kewa ruwa shinkahi. Tsakanin da Allah ƙarya ce tsagwaranta babu komi. An kai Alhaji. Ni dai ban ga komi ba kuma wallahi ban ga kowa ba. Wallahi tallahi tsakanin da Allah ban ga kowa ba kuma ban ji komi ba kuma duk irin yadda aka yi muna iya ka kokarin mu kan matsala ta kawo mu. Yau wato kana ji Alhaji. Ka ga nan zurmi ke wannan matsala ke faruwa. Farai. In za su ke ɗauko su, in gare mu za su ke zakuwa daga zurmi. Suna da hanya wadda ta hito daga zurmi zakuwa mashema. Wanda ita aiko. Suka ɗan raɗu har zakuwa garin Shinkafi. To da ku taɓa yarda ku da ainihin 'yan Shinkafi don ka sani waɗa ma gaskiya ka dai sanni ba sanin shanu ba. Tsakanina da Allah da sojoji nan sun zata sun kai muna abin da suka yi to ta Shinkafi suka yi muna abin da ba shi bane muka yi faɗa da su ba. To tsakanina da Allah da duk ƙauyukan da a Shinkafi ba ƙauyen da zai sake kwana lahiya. Har Shinkafi wallahi Alhaji ka san an kai a tara maku zuwa ɗauki 'yan banga sun shi 1000 a tara maku zuwa. Ga su nan ba su ana ɗauke ku ba. To wallahi ku da ɗan Shinkafi ku tsayin da kaga da sojan da mun ka ji biyu ta Shinkafi ya fi taro maku. Suna da hanya wadda ta hito muna gabas. Ku biyo ta in gare mu sun kayo in kuma suna da hanya wadda ta hito muna daga zurmi ta hito ta kwaɗo kuriya. Wadda ta hito ta wurin ta kwaɗo garin kuriya. Ku biyo ta. Ko kuma su biyo wadda ta hito shi ta kuma da zurmi ta haro mashema ai suna da bariki mashema. Su kawo muna hari daga can kaga mun san ƙasar zurmi ce za mu kadawa. Ai ba ƙasar zama baka cilla ko ina ana son zama lahiya wallahi tallahi da kwana uku duk hitinar da aka yi tun da mun ka ji ta muke ta kai da kawo mu ba mu da ƙarhin ko ko ne amma muna da ƙarhin gwamnati can sun shaidu cewa mu ƙasar mu lahiya lau muke ba mu da matsala da kowa kuma duk irin yadda aka bada haɗin kai mushin kai an bamu kuma muna iyaka ƙoƙarin mu mun gaya musu sun sani kuma sun shaidu cewa sun sani. Kaga lamba ta nan ka tsare kira na muna waya da ni da kai kaga duk abin da zai wa rushin kaya tsaye muka yi tsayin da ka ko mashin din a kauyukan su an ka ansa an suwa muka yi mu babu a koro dabbobin kuma an samu baku ko ba an sani baku ba duk kai kuma duk sun sani tsoro ne ya sani ko dai don a zanna lahiya a zama lahiya ne duk akewa sannan sojojin nan sun ka shekara mashe kasuwan mu guda da su sun ka je sun ka kashe mu na yara to haka kawai mushe an yi sulhu wani na kashe wani babu daɗi amma ai tunda akwai hukuma sai a gayi hukuma su gwamnati sai ta shiga maku mu kuma ai gwamnati ita ta kashe mu na mutane mu kuma don hakan ga mun ka zo mun ka kashe gwamnatin tarayya ko ba dai ta jiha ba yanzu kana ji zan tambayi ka Alhaji mai kwanaki ba talaka na kashe talakawa nan tun gan mai zabo ba ai da akwai kyakkyawan fahimta an tsaya an fahimci juna ko mun je mun yi wani aburin nan babu abin da ya faru yaro bi suka kashe muna muka ɗauki kaddara to haka kawai sojoji da gwamnati kawai aka sai da su ebo sojoji a ce suke da inda so ga ɗan bindiga halbe shi za su yi aikacin in kana tuna tun hwarin abin da mun kai da ku mun ka faɗa muku cewa sojojin na a kula a lissafa yanzu ai harka ce wadda aka yi karara babu wasu kwano-kwano shin mu hausawa ko mu mutane talaka mu ka son zama lahiya ko su ke kokarin kawo wata hitina mu ma kana ji kai Alhaji ka san abin da muka fahimta da kiya mu talakawa ne kuma ba mu da ilimi kuma ba mu da gwargwadon ilimi muna da amma ilimin da Allah ya kore mu na kana ji ko ka san abin da muke fahimta da shiya duk sojan da a Shinkafi zaman talakan Shinkafi ya kai zaman talakan Shinkafi ya kai to yanzu shi da kai soja zaka mu ya kashe mu da shi kuma ya koma a kare nashi talaka lahiya gaskiya bai yiwa ba a haka wallahi da sun kasa muna babu ruwan mu ba har ma kashe su za mu kawai su gari da mun je da gari mu wallahi in mun ka kashe gari nan gobe mun ka kashe talaka 40 nan banda gobe mun ka kashe 30 nan banda gobe mun ka kashe 50 wallahi wata rana ba ana so a kawo muna farmaki amma turguda gawawaki zai hana su
abin da nake so ka talla in rai ya ɓaci to a yi hankuri a sa Allah gaba ka san asali a gabaki na alhaji ko alƙawari ne sojojin nan da sun kawo mana hari duk ƙauyen da in dai sun kawo shinkaye ko wallahi sai kun kasa ci da ƴan hijirar da za su Allah da ya sauwaka a dai hankuri duk abin da Allah ya kaddaro duniya sai ya kasance abun ya faru ba yanzu ba zurmi kacce ana abun ba mu yanzu mun ba su bashi mun ba su kwana 3 na sati in ba su bari ba za mu ci gaba da yi mu ma babu hure babu kunne za mu da ma mahaukata ne kai wallahi ga wallahi da wani zaɓe muka yi wallahi irin su kwari yanzu za mu je mu kashe mutum 100 kuriya mu kashe 100 ke duk inda gari yake na rance da Allah ba duk inda karamar hukumar da ta samu na duk garin da a cikin gunduma sai ba garin da za mu bari a inda matsala take kaga sojoji ne su kuma ba ƙarƙashin gwamnatin jihar take ba da mu da kwamishinan 'yan sanda da gwamna ana nan suna kai da kawo ai nan sai da an hana abubuwan ko na zurmi kwamishina da gwamna sojoji ba ƙarƙashin gwamna ba suke ƙarƙashin wa suke a ƙarƙashin gwamna suke da dai musan shi amma sun yi ƙarhin ga gwamnatin tarayya ai da yawa ana cewa ga abin da ake so su yi su ce ba su yin wannan ai gwamnatin ba Buhari aka ce ma gwamnatin tarayya ba bai hana rayuwa kowa ta ta ɗan Najeriya ba wallahi bai hana bai hanawa ta koma ga Allah bai hana wallahi to mun yi imani da Allah mu duk populatanin da za a kashe a kasar da mun sadaukar da rayuwar su wajen Allah tun da shi ya halitta ke kuma har rayuwar mu ma da kai mun sadaukar da su wajen Allah dukkan abin da za a yi muna mun toke kaddara mu ma za mu je duk abin da mun kai kaga tun da su na fara kashe muna mu kuma kan ramuwa to an rama sai dai a dai kashe wata haka ne yahi to su kashe ta haka ne amma magana su ce sai mun ba su bindigogi da tsaya ko mun zama hannu biyu ƙarya ne wannan sai dai rayuwa to ai bindigogi ku suna ga hannunku ba nasu bane an kace aka kai da ƙarshe yanzu aka kai ƙarshe da a ba su abin su ya zama lahiya ita tana kashe ta akai sun ka dauka bindiga mu kusan 30 sun ka dauka mu namu nawa sun ka dauka balle mu ba su nasu Allah ka mun ɗaukan muna mun ɗaukan masu zurmi ma abinda suka ɗaukan muna mashin ya haifar a shi da abu ya yawa ya za a kuma a ce wai a zanna lahiya haka za a zauna lahiya a ce kuma ba a bari a haka sai mun ba da bindigogi duk katin da zai hauwa a shi bindiga muna nan ba mu canza wuri ba mu tashi ba muna nan inda muke zanne mu wallahi labi ku dai kiyaye shi kai Wada mu Allah ka ba mu zama lafiya. Duk wata matsala ta faru shinka in ba ku yarda wata matsala ta faru babu ruwan wani da ya ce da wani kawai shinkayi. Wai da damuwa Allah ka ba mu zama lafiya. Na duk mai yamani ina ta kiran kowa a san yadda za a yi a zo mu zauna lafiya. Wallahi. A zo a zanna lafiya kan ba su yi maku magani ya kasu tozo ya mu ce maku kaza su koma su bakku ana ta sata ku su koma su Abuja suna kuwa. Wallahi tallahi. Ana biya masu albashi. Tunda shekara nawa ana yi alhaji kuka ga shekara kusa yau ta kai 7 ko 8 ana zub da jini jihar Zamfara ba kai karshe ne ba sai wanga ko yanzu nan ba a yi shekaran jiya wallahi tallahi wanda mun kai hadarin motar nan sadda an ka ce sai da motoci na shekaran jiya wallahi sai da aka kawo mana sammace sai mun sake biyan wani abu na cikin mota ni ce ban biya da yana nan kotu za mu shiga to wannan shi an ribar rayuwa mu dan ɗaya muna son mu zauna lahiya a ce kullum tana gare mu take wannan can amana da suke zuwa suna yi su ba Allah ba manzo Allah ba su je su kama yi muna wannan can amana amma shi hakuri yana da daɗi ga kowa ba a cewa a zura ido yanda an haga dama a yi ba zai yi ba amma kowa ya zama so yana da hankuri ga zuciyar shi mu ba mu yarda su kama kashe muna mutane ba kan ka'ida ba jiya da mata suka kashe shi karan jiya ai shi imani da Allah kana ji ko na ba da damar cewa daga ranar da muka saki jihar zurmi kana ji wallahi ba mace ba kai ko da adda ciki a halibi ta don Allah zai ga ai wannan dan wallahi don Allah zai ga ai ni na ba da kuma a halibi ta sai an ka halibi ta wanda Allah kere ya kai shi gusau kaga wurin sai a koma ba noma ba abun nan ga corona ta shigo kaga sai ta zama uku ai ba a mata wannan ai yanzu rashin noma Allah ga corona din kuma yawa kaga an haɗu uku kenan da yawa to kuma ai a ƙarshe shi talakan da yake so a zauna lafiya kuma shi abu ya dawo gari shi a cikin talaka an kai bi sojoji an ka naɗa ai bi dan abinci da wadanda ko da sama ko an ce ba ana mutu Abuja to amma ka challa ga ainihin yanda tarihi ya taso wanda ya kawo hitinar ta zurmi wanda ne shi
ya samu aka kashe mana sojoji na kawo ta sojoji su aka kawo ta amma wannan irin soja ne ba haushe ne ko iya muje zaman mi sojojin kai ai kuma da hakan kan ku ba ku sun kun ka ce kun yi son da kowa ya zauna lahiya amma ga ajaye wata hukuma yanzu kai alhaji ko an ce ma ba mu son zaman lahiya ai kai ba ka yarda ban yarda wallahi tunda nan mun ka shekara da kai shekara mun kai su kutum mun yi shekara biyu ana wanda zudda jinin kin ka ba matakin da ba ku dauka ba bai kai karshe ba daga nan da kun ka yarda mun ka yarda an ka zanna lahiya ka taba ji abin da mun ka zo mun kai na rashin mutunci babu shi to haka kawai sai a ce ba mu son zaman lahiya to me yasa an ka aka kake muna mutane mi mun kai layin mi mun kai faɗa man karamar hukumar shinkafa garin da an ka zo an ka koro shanu faɗa man guda ka ba saura babu ta gaskiya da gaskiya duk shinkafa ba mu su kawai haka sai azaka kuma a kashe mu cikin sulhu haka kawai sai azaka a kashe to ai shinkafa ba su shiga cikin lamari ba kuma muna iya kai ai shine nika faɗa muku yanzu ce ma an kai motocin shinkafa za su jiwa wai su hawo muna tare da sojojin shinkafa su hawo su gabas to wallahi ni ban da wannan musanya kuma za mu iya kokarin mu in masani haka take kawai mu muna nan mun shirya dam kowa kar makamar yaki ta yaki bai da daɗi wallahi alhaji da kaga shigar da ni da sai ka ce subhanallahi so ka talla a dai bi a hankali Allah shi ka komi a hankali alhaji na ga tun bi a hankali ana son a kare muka doron duniya wa zai iya kare zari'a zari'a ce ga can Buhari yoci a federa kato da shi dan buwa ba mai tashi da sayar da yau kashi ya dawo a to kai Buhari in ka taimakon da aka gane yayi mahilla ni ba sai ma an yabe bai laci ya yabe shi ba tunda duk gane aka kamar da daurin gindi ne da son kai ne duk aka yi ta yau kai tuna a kashe ta cikin sauki an yi aka ta waɗi ga duniya ta ce Buhari so muna bindigu a haka dai aka waɗi ya zan cewa haka ne tunda ni na san yadda abu yake a ya ka to ga duniya a ce shi ka so muna bindigu wa ya kasa annan ba zama dai lahiya shi yayi kuma ina rance da Allah duk cikin makiyan Najeriya ba mu da makiyan da Buhari inna lillahi tun da ya hau mulki waɗa ma abin da ka biya ba ko ɓangaren tallafi na hilali waɗa man guda ka ba saura. Allah ka sauka. Waɗa ma a su guda da taɓa ƙabilar hilali ka waɗi guda ka ba saura guda ke muka so. A to ai mu ba mu kai can ba. Ni yadda ya maku shinkaye ba waɗa ma abin da waɗi abubuwan da ya maku. Shinkaye bai mana komi ba wallahi. Kwangilan makaranta ya ba ku ta naira miliyan 25. Ina. Yan shinkayi. Ina muwa na yan shinkayi. Barai. Suwa. Tabijan. To ko da aka gaya muna. Wallahi ƙarya ce. To ku ƙara bincika. Wallahi ƙarya ce ni ban san wanda an ka taɓa ba kwangilan miliyan 25 ba. To in ka sani ba ka ƙara bincika kai in ba ka da sirri ka sa cikin shinkayen ka bincika ni da ma ga magana sai ka dawo ka ce mana ni turji ka san sirrin shinkaye. Ba matsala mu dai a dai ta hankuli za mu yi ta iya kokarin mu nan muna kashe ta kuma ku kashe ta kuma ku kashe kokari dukin ka tana ji duk karamar hukumar da bata shiga ba babu ruwan mu da ita karamar hukumar da bata shiga ba babu ruwan mu da ita to yanzu shin kai mu ba iya ka kokarin mu ba mu hana dai a wuce ko mu yi kira shugabanni su hana a yi inda talaka bai da abin da zai iya yi cikin lamari to ka ji abin da nika faɗa mu ko gwamnati shin kai dole ko aikin kai ba da mu Allah kai mu mai in wata ya ƙare a canza shi. Allah dai kai mahita ka ba mu zama lahiya. Ku ba a canza ku shi ba, ai ku ba a canza ku, kattin da aka canza suna na ana canza ku, ku ba canza ku aka yi ba. Ai ita na zulmi ba su shahawa mu da izinin Allah. Ko jiya duk da mutanen ku an ka sharuwa, ko jiya mu ya ce man kusan na ya sharuwan shi. Sai koyo ba ku ganin mutanen mutum da an ce gata. Na ce kowa ga ya zo shinkafa yau. Insha Allah ba abin da zai wara mu dai muna son mun dogara ga Allah muna neman sawaba ga Allah to mu ma muna roƙon afuwan nan daga Allah subhanahu wa ta'ala Allah dai ya karba mana ba ma tun muna cikin uwaye muke baranta ga Allah subhanahu wa ta'ala balle zuwan mu yanzu to Allah dai ya karba mana Allah ka ba mu zama lafiya